maraba zuwa sashen kishin kai. Sunan babinmu na yau, nau'o'in da na sani a rayuwa. Na farko, da na sani akan damammakin da muka yi wasa da su, wato a yayin da muke cikin ƙuruciya. Ƙofofi da yawa sukan buɗe mana. Sai dai kash, da yawa daga cikinmu mukan bari waɗannan ƙofofi su daɗe a buɗe, har wasu su zo su shige su bar mu, ko kuma ƙofofin su gaji su rufe. Kuma hakan yakan faru ne, in ma saboda tsoronmu, ko lalacinmu, ko kuma jiji da kanmu. Yayin da muke ɗauke kanmu daga fahimtar cewa a wannan lokaci na ƙuruciya ne mutum ya fi kuzari, ya fi karsashi, kuma wannan lokaci da ya fi dacewa da mutum ya dasa tushen burinsa, haka zalika ya sama wa kansa ɗaukaka da kuma shahara. Wasu sukan ga cewa damammakin da suka samu sun fi ƙarfinsu, sai su bari su wuce su, sai bayan shekaru sun ja a wannan lokacin ne suke ƙoƙarin komawa ga waɗannan damammaki, amma ina an riga da an rasa su. Na biyu, da na sani akan auren wanda bai cancanta ba. A yayin da muke kuruciya, ya kamata mu tantance dalilin mu na son wanda muke so mu aura. Kada mu yi aure dan sa'annin mu sun yi ko suna yi. Kada mu yi aure dan takuri ko dan al'umma ta girmama mu. Mu yi aure a bisa dan bar soyayya da kuma samun gamsuwar cewa wanda zamu aura zai zamo cikamakin rayuwar mu, ta fuskokin nasarorin mu, nutsuwar mu, kwanciyar hankalin mu da tarbiyyar ahalin mu. Mu auri wanda muka tabbatar da dacewarsa, wanda tunaninmu ya zo iri ɗaya, so samu mu auri amininmu ko aminiyarmu. Domin idan ka auri wanda bai dace ba a bisa dalilan da basu dace ba, to za ka iya ƙarasa rayuwarka cikin kunci da kuma fuskantar rashin dacewa akan abin da ka samu damar kauce masa baka kauce masa ba. Kuma lamarin ma sai ya fi tsamari idan har aka samu aihuwa tsakani. Domin ko da an rabu, ba a rabu ba, an riga an samu 'ya'ya a tsakani. Tun a ƙuruciya ake tantance wanda ya dace a aura. Na uku, da na sani akan dangantakar da aka ruguza. A yayin da muke da ƙuruciya, ba mu cika damuwa da zumunci da dangantaka ba. Hasali mun fi ɗora muradunmu da burukanmu a saman waɗannan. Ba ma tunanin cewa yau idan wani ibtila'i ya ritsa da mu, muradinmu yana ina, burinmu yana ina. Ba su za su kawo mana agaji ba, ba su za su tallafa mana ba. Waɗanda muka kyautata dangantakarmu da su, haka zalika muka kyautata zumuncinmu da su. Su za su agaza mana, su tallafa mana, su kawo mana doki. Idanuwanmu suka rufe a yayin da muke neman kuɗi ko muke neman keshare ne a cikin sa'anninmu. Hakan ya sa mu dinga jin cewa babu wanda ba za mu iya taka shi ba. Haka zalika ba wanda ba za mu iya yi wa rashin mutunci ba. Babu layin da ba za mu iya ƙetarawa ba. Babu fuskar da ba za mu iya mari ba saboda mu cimma burinmu. Sai mun zo mun cimma burin namu, girma ya kama mu. Mun zo matakin da muka fi buƙatar dangantaka da zumunci. A nan ne za mu duba mu ga cewa tun muna da ƙuruciyarmu muka kunna wa gobe mu wuta ta babbake. Jajircewa maradi ko buri ba shine laifi ba, haka zalika neman ɗaukaka shahara da dukiya ba shine laifi ba. Laifin a nan shine salwantar da zumunci, salwantar da dangantaka domin samar da waɗancan abubuwa da lissafo a baya shine gagarumin laifi, gagarumin zunubi. Saboda haka yan uwana, waɗannan nau'o'i na da na sani guda uku da na lissafo su ne za ka ji yawanci waɗanda suka manyanta, shekarunsu suka ja, suke kuka a kai, suke da na sani a kai, suke ciza yatsa a kai. Amma shi gyara ba a makara masa, kamar yadda babana yake yawan faɗa min, muddin kana da rai, kana da lafiya, to dama bata kubuce maka ba, domin ko rabin biredi ya fi ba biredi. Haka zalika masu iya magana a ƙasar China suna cewa idan shekaru 20 da suka wuce ne ya fi dacewa ka shuka bishiya kuma baka shuka ba, to a yanzu da kai wannan nazari shi ne lokaci na gaba mafi dacewa na shuka wannan bishiya. Ko kun manta da Colonel Sanders wanda sai da ya shekara 65 da haihuwa ya san me zai da rayuwarsa kuma ya aiwatar ya samu nasara, wanda har yanzu kamfaninsa yana nan daram kuma yana ɗaya daga cikin manyan kamfanonin duniya wanda suka samu nasara. Ko kuma matasa masu karsashin ƙuruciya, ku sani cewa wannan ne lokaci mafi dacewa na sanin ku suwaye da kuma menene maudu'in ku a rayuwa, domin kafin ka farka shekara 5 ta wuce, 10 ta wuce, 20 ta wuce. Daga nan mu ma da haka muka samu kanmu a yadda muke. Ku je iyayenku su ba ku labari. Hakan ya tuna min da maganar da Abraham